sannan uwace take tsagalgalewa take wa uban rashin kirki, yaran suke kallo. In tana da 'ya'ya mata kallo suke yi tunda babansu shine mafi girman mutum da suka sani a tarihin rayuwarsu, to sun ga an ci kwalarsa, sun ga an zage shi, sun ga an yi kokawa da shi, sun ga ya ce a yi an ce ma ba za a yi, ya ce a bari an ce. To in suka yi aure su ma ba za su ɗauki mazansu da daraja ba. Shi sa mafi yawa za ga matar da za ga tana ma musu ko tana ce maka kwala, ko in dai ba kai ka fusata ta haka kai ta wannan yanayin ba, to za ka ga ta ga ana cin kwalar babanta ne a gidansu. Za ka sai zama tun da kwalar babanta ma ana ci, ina wani kwalar wani miji. So za ka sai zama an tarwatsa gida, maimakon a haifar da mutanen da za su fita waje su zama alheri, sai a haifar da mutanen da za su fita waje su zama sharri. Maimakon ka koyar da 'ya'yanka mata yadda wanda ya aure su zai ji daɗin zama da su, sai zama ka koyar da 'ya'yanka ɗabi'a da duk wanda ya aure su sai dai koro masu. Maimakon ka koyar da 'ya'yanka yadda sun aure mace za su ga darajarta, sai ka koya musu abin da in suka fita waje suka yi aure za su wulakanta 'ya'yan wasu. Haka kullum a ita zargin ba sa rike aure, suna wulakanta mata, suna cin mutuncinsu, saboda haka suka koya. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.